CD kuɗaɗen ƙasar Ghana. CD kuɗaɗen ƙasar Ghana, ga kuma kuɗaɗen ƙasar Kamaru. Kuɗaɗen Kamaru, ga kuma na Nijar. Ga kuma naira kuɗaɗen ƙasar ta Najeriya. To wannan sirri ne wanda kowanne sirri, in ce kowanne kalar kuɗi za ka iya fitarwa da wannan sirrin. Ko kai mutumin Chad ne, ko Kamaru, ko Nijar, ko Najeriya, ko a ina kake a duniya, tun daga kan naira, sefa, riyal, euro, CD, pounds, ringgit, lira, dirhami, kowanne kalar kuɗi. Lira ma ina tunanin kuɗaɗen ƙasar Turkiyya ne, Istanbul. To ka daure ka aikata wannan sirri, za ka mallaki giggan kuɗaɗe waɗanda ba su jin iba. Za ka mallaki gingiman kuɗaɗe da wannan sirrin. Duk sirrin da za ka ji mun bada, wala taqulanna lishai'in fa'ilun zaka ga da illa sha Allah mace insha Allah. Sannan wala tumari mu illa mira'an zahira. Mu ba za mu ma baka sirri ba, he mun gwada shi mun tabbatar da sahihancin shi. Me riban mu in mun bada sirri wanda ba mu tabbatar da yana yi ko baya yi ba? He mun tabbatar da sahihancin sirri sannan muke yin bayani a kansa. Wannan sirri ne wanda za ka mallaki manya-manyan kuɗaɗe a yau ɗin nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV da kuma Kuɗin Jini TV. To muna godiya ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu aika da masu kan bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, Nijar, Kamaru, mutanen ƙasar Saudiya, Libya, Cote d'Ivoire da sauran ƙasashen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Kamar da muka saba, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin sirri wanda za ka fitar da manya-manyan kuɗaɗe daga kan miliyan 100 abin da ya yo ƙasa. Wannan sirrin baya fitar da kuɗi sama da miliyan 100. Daga kan miliyan 100 ne abin da ya yo kan zuwa kan miliyan 1. Wannan sirri ne yanda ake yin shi shine, za ka je ka siyo turaren shambutu modin ɗin Saudiya, turaren Kiko modin ɗin Saudiya mai kai 12, turaren Black Oris shi ma modin ɗin Saudiya. Kaga turare uku kenan, he ka haɗe su guri guda, ka zuba a cikin kofin silba ko kuma ƙwarya. Ka zo ka samu ɗaki, shago ko kango ko wani gida, sai ka zo ka aje wannan ƙwarya, wannan kofin silba a gaban ka. Bayan ka juya turarukan nan duka ciki, sai ka tsaya tsaye, ka cire kayan ka zindir, sai ka fara lazumin ka na ajib ya malakutul jinna, ajib ya malakutul jinna, ajib ya malakutul jinna. Za ka yi shi kafa miliyan 1 kacal. Da ka kammala